Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu mai albarka. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. Da yardar Allah, a cikin darasin nan namu mai albarka, yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya a wannan darasin namu. Kafin mu ci gaba, za mu yi bitan abin da muka riga muka gudanar a darasin da ya gabata. A darasin da ya gabata mun yi abubuwa ne wato wanda suka shafi ci da sha da sauransu, inda muka gudanar da kalmar eat, that is muka ce eat, and eat, meal, consume, that is eat. Wannan shi ake nufi da ci. Then sai muka yi sai muka yi drink shine sha. Shine muka ce ko kaman kofi ne ake ɗaukan shi sai a gwada yadda ake sha, that is cup, that is drink. Then what? Then sai kuma muka ce food. Muka ce f ɗin ne ake kai ta baki, that is food, ma'ana abinci kenan. Sai kuma sai water, shi ma sai muka ce w ne sai ake kai shi baki, that is water. Sai muka yi, sai muka ce cup, shine yadda ake irin asalin shi wannan kofin, irin kofin tangaran ɗin nan misali, da shine muka ce cup. Then sai sai muka ce plate, shi kanshi plate na cin abinci, that is what plate. Zana shi ake yi a iska, that is plate. To da yardan Allah, yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kalmar da za mu yi amfani da za mu yi a yau su ne wanda suka shafi zama da irin su tsayuwa da dai sauransu. Kalmar da za mu fara da farko ita ce ta sit. Kalmar sit shine duka wannan hannun sai a yi sai a yi position ɗin shi haka, that is sit. Ai gashi nan misali kamar mutum gashi nan ya zauna ne, wannan kamar na ƙasan shine kamar abin zama, then sit. Then sai sai stand. In muka ce stand shine ga nan kamar mutum yanzu ya miƙe, that is stand. Wannan plate hand ne, then stand. Then abin nan kalma ta gaba ita ce walk, wato ainihin tafiya. Walk gashi nan misali mutum yana tafiya, that is walk, tafiya. Walking, tafiya. Then what? Run, gashi nan wannan akan yi shi haka ne, sai wannan sai ta sa, that is run. Gashi nan mutum yana gudu, that is run. Then what? Sai kalmar jump. Then sai kalman wait, irin ce wait for me ɗin nan, irin jira ni ɗin nan. Flat hand ne sai su yi facing toward you, da haka sai abin nan iri kusan ɗaya, that is what? Wait for me, wait. Then
kalma ta gaba wacce ita ce ta ƙarshe shine mene? Quick shine sauri, irin gayi nan quick irin saurin nan, that is quick. Da yardan Allah waɗannan su ne kalmomin da za mu yi a yau. Bari mu ƙara bitan waɗannan kalmomin. Na ce mene? Kalmar seat, then stand, then walk, that is tafiya, walk, then run, then jump, then wait, then quick. That ne dan Allah wannan kalmomin a kansu za mu tsaya. Kamar yadda muka saba faɗi shine ga dukkanin wanda yake da tambaya zai iya ije mana shi a comment section, insha Allahu za